Jama'a barkanku da zuwa cikin wannan bidiyon. A yau a cikin bidiyon nan zamu yi magana ne akan yadda zaka samu free browsing, wato amfani da wannan application da ake cewa da suna Tweakway. A ciki zamu koya muku yadda zaku yi unlocking wani step da zaku samu free internet. Mun sani wannan Tweakway nan shi ma baya difference daga cikin wasu VPN, shi ma VPN ne wanda yake encrypting din network mutum. So a cikin wannan bidiyon zamu muku bayani ne kan yadda zaku samu free internet ta wannan application da ake da suna Tweakway. Ta yi ka taba ji labarin shi a baya kuma baka taba ji ba, amma duk a cikin bidiyon nan zamu muku bayani ne za ku samu free internet. Amma wannan free internet din yana aiki a MTN ne kawai, amma akwai wani service a ciki da suke cikin wajen connection din zaka iya cinka wanda ya ma ni har ya connecting wasu sim ko irin zamu ce irin wasu sim da sauransu, irin su Nine Mobile da sauransu. So yanzu ba tare da bata lokaci ba, bari mu je bidiyon ya tsayi ba, zamu shiga mu fara bidiyon. Zamu shiga cikin application din kamar haka. Zan aje muku linkin wannan application din wato a kasan wannan bidiyon, wato a description na wannan bidiyon, sai ku je ku dauko application din ku download din shi, ko kuma za ku yi bin shi daga sunan da ku kalla, ku je ku download latest update din shi. So yanzu abin da zamu yi nan, abin da kuke gani zai kama na fuska kamar haka da fari kenan. To wanda kuke gani a nan wajen, za ku zo farko nan inda aka ce select server, sai ku zo ku yi selecting wannan, kar ku taba wannan premium service din, saboda premium service din nan na wanda suke biya da kuɗi ne. So mu free zamu rubuta inda aka ce wannan free server auto select nan, kamar da kuke gani. Sai mu zo nan wajen inda aka ce none nan, sai mu yi clicking, sai mu zo mu canka inda aka ce custom. So bancin mun gama da wannan step din, sai mu zo inda aka ce setting, sai mu yi clicking akan setting, sai mu yi locating inda aka ce custom tweak. So bancin mun shiga zai kama na fuska kamar haka, sai mu zo wannan na farko inda aka ce wannan select connection mode, sai mu sashi HTTP kamar haka, kamar da kuke gani yana HTTP. Sai mu zo inda aka ce wannan server port, kamar da kuke gani, sai mu sa 8080 kamar haka, sai ku taba OK. Sai mu zo inda aka ce wannan host header, sai mu yi clicking, sai ku je mu dauko wani sunan wani server kamar da kuke gani gashi nana, sai ku kafa wannan server kamar da kuke gani. Za ku sa smartapp.mtnnigeria.net, sai ku ba da space sai ku sa 88 kamar da kuke gani gashi nan, smartapp.mtnnigeria.net 8080. mun ci kun saka, sai ku zo ku taba inda aka ce wannan OK, sai ku zo inda aka ce wannan select header line type nan, yana kan single line, sai mu mai da shi akan inda aka ce multiple line. To bari mu taba wannan abun nan, wannan reverse proxy nan ba, sai mu zo mu inda aka ce wannan proxy host kamar haka, sai mu dauki, sai mu kofa wannan IP, kuma inda kuke gani sai ku sa wannan IP a cikin wanda aka ce wannan proxy host nan da ake cewa 10.199.212.2. mun ci kun saka ya ku taba OK. Sai ku zo na karshe inda aka ce wannan proxy port, sai ku taba kai shi ma ya ku samu shi 8080. sai ku taba inda aka ce OK. To kamar yadda kuke gani, mun gama setawa. Sai mu koma home page na abun nan application din, wannan fuskan kenan. Abin da zamu yi yanzu, sai mu kunna wato mobile data connection din mu, sai mu kunna data mu. So bincin ya gama popping up, kafin ka fara wannan sai mun kai make sure wato ka tabbatar da cewa sim ɗinka babu wani data subscription a ciki, saboda wannan idan har akwai data a ciki maybe ba zai connect ba, amma indai har babu data a ciki shine zai fi ma sauki ma ya connect. Sai mu zo mu taba inda aka ce wannan connect, sai mu dan bashi lokaci. Kuma da kuke gani wani yana nuna wannan rubutun da yake cewa service time out. Abin da zai yi zamu kalla, zai fara reading din wasu numbers ne a kasan nan, shine hakan zai tabbatar nuna da cewa ya yi connecting kenan. Kuma da kuke gani zamu dan bashi 2 to 3 minutes, kuma da kuke gani yanzu ya ga ya fara nuna abin nan, running background kuma
ya fara pumping off na MB, so zai nuna mana disconnecting anan. Bari mu taba disconnecting din sai mu minimizing hakan mu koma. Yanzu bari mu taba wani social media account mu tabbatar da cewa yana yi, sai mu zo mu yi clicking. Bari mu yi testing da YouTube, sai mu zo mu gwada bude YouTube. So jama'a, kamar yadda kuke gani dai ya bude, kamar da kuke gani ga wasu abin nan, wasu videos da suke abin nan recommended, wato ni kenan dai ya bude, kuma zaka iya play ma kuma kalla, kuma yana at last yana bayar 50 MB ne a rana. Idan har ya kare bacin 24 hours zaka iya zuwa ka sake yin connecting din shi, bancin wato MB yayi exhausting ya kare kenan. Zaka iya ka sake yin connecting din shi, zai kara baka MB. Kuma zaka iya Facebook, ko wani social media zai iya budewa. To jama'a, wannan shine bayani da akan yadda zaka samu wannan free internet din nan, wato na wannan application da aka kimfi da suna TiVikway. To jama'a, nan na kawo karshen bidiyon, sai na sake haɗuwa da ku a cikin bidiyon na gaba. Nagode.